Ya Ali Gwammaja da Yarima Adnan. Mata Maryam na tabbata ba mummuna, da an ce Maryam ka leko za ka ganta kyakkyawa. A suna Maryam na tabbata ba mummuna, da an ce Maryam ka leko za ka ganta kyakkyawa ce. Ko fara ko baka ko kuma wankan tarwada, inda sunanta Maryama za ta yi far'a 'yan uwa. Ko da bakin fiska akwai ta da kyawun zuciya, ka tafiya mai tsafta gare ta ba ta da damuwa. Sunar sunanta Maryam za ku ga ta iya kwalliya, ga hankali gun Maryam ko da ba ta dariya. Suna ne mai daraja, Maryama ba ta fariya. Mai suna Maryama za ku ga ta iya kwalliya, dan haka ni ma na raya zan je nemo Maryama. Mata Maryam na tabbata ba mummuna, da an ce Maryam ka leko za ka ganta kyakkyawa. A suna Maryam na tabbata ba mummuna, da an ce Maryam ka leko za ka ganta kyakkyawa ce. Allah labbana ne roƙo ka bani Maryam, ne nazari da hange ba kamar ta Maryam. A suna ku duba ba irin ta Maryam, baljini da haiba suna gare ta Maryam. Kwalliya da kyawu akwai gare ta Maryam, daraja na suna yana gare ta Maryam. Ko a Qur'ani akwai surar Maryam. Abokai mu nemo mai suna Maryam, ni ma Yarima ina son ta Maryam. Ko diya na samu sunanta Maryam. Idan matar ka daya bata da suna Maryama, ka je ka karo ta biyu mai suna Maryama. In matar ka biyu cikin su baka da Maryama, ka nemo musu ta uku mai suna Maryama. In matan ka uku cikin su ba Maryama, ka nemo ta hudu. Purchase your tracks today. In matan ka hudu cikin su baka da Maryama, in ka haifo ɗiya ka sa mata Maryama. Gidanka zai haske, gidanka zai sharshar, domin kai ma aboki yau ka samu Maryama. Mata Maryam na tabbata ba mummuna, da an ce Maryam ka leko za ka ganta kyakkyawa. A suna Maryam na tabbata ba mu